Barka da zuwa Gangariya TV. Allu Arjun jarumin ƙasar Indiya ne da yake aiki a masana'antar Telugu da ya ƙware wajen rawa da baiwa iri-iri. An haife shi a ranar 8 ga watan Afrilu na shekarar 1883. Yanzu yana da shekaru 38 kenan a garin Madaras a yankin Tamil Nadu. Ana kiransa da Boni ko kuma Mallu Arjun. Ya samu nasarar samun kyautar Filmfare Award ta kudancin ƙasar Indiya har sau 5 da ta Nandi Award guda 3. Yana daga cikin jaruman da aka fi biyan kuɗi a ƙasar Indiya. A shekarar 2014 mujallar nan ta Forbes ta bayyana shi a shahararren 'yan wasa guda 100 da suka yi fice a ƙasar. Allu Arjun ya fito ne daga dangin Telugu a Madaras wato Chennai. Babansa Allu Arvind mai ɗaukar nauyin shirin fim ne. Babarsa Nirmala. Kakansa na wajen uba Allu Ramalinga ɗan fim ne na barkwanci a zamaninsa. Arjun ya kasance na 3 a jerin 'ya'yan babansa. Babban wansa Venkatesh ɗan kasuwa ne. Ƙaramin ƙaninsa Sarish kuwa shi ma ɗan fim ne. Ƙanwar mahaifinsa ita ce take auren babban jarumin nan Charanjeevi wanda uba ne ga Ram Charan da kuma Varun Tej da sauransu. Wannan jarumi ya fara fim ɗinsa ne tun yana ɗan ƙaramin yaro a shekarar 1985 inda ya fito a wani fim Bijeta. Sannan ya fito a fim ɗin Dadi 1986. Amma Arjun ya fara fim ɗinsa ne na farko a matsayin saurayi a wannan fim ɗin mai suna Gangotri shi da Ashwani Dutt a shekarar 2003 wanda babansa Raghavan ya ɗauki nauyi. Ravindra Rao ya ba da umarni. Daga nan ne kuma sai ya fito a fim ɗin Arya a shekarar 2004 shi da Anu Mehta. Rawar da ya taka ta sa ya samu nasarar kyautar Nandini Special Jury Award. An samu gagarumin nasara a wannan fim ɗin. Daga nan ne ya fito a fim ɗin Boni a shekarar 2005 a matsayin ɗalibi ɗan makaranta. Wannan fim ɗin ya yi gagarumin nasara a box office saboda rawar da ya taka ta halayyarsa da kokari da kuma gwanintar da ya yi. A shekarar 2006 ya yi fim ɗin Happy wanda maimaici ne na fim ɗin Tamil mai suna Azagiya da aka yi a 2004. Amma a 2007 ya fito a fim ɗin na Desamu Doro inda ya fito a Gobinda ɗan jarida mara tsoro. Rawar da ya taka ta ba shi nasarar kyautar Santosha da ta Cinema Award. Amma a shekara ta 2008 zuwa da 9 ya fito a fim ɗin Farugu inda ya taka rawa a matsayin Kirshina wanda ya taimaka abokinsa ya gudu da budurwarsa wanda bushin uban yarinya ya kare a kansa. Ya samu kyauta ta gwarzon jarumi ta Filmfare Award da kuma ta Nandini Special Award a karo na 2. Daga nan ne aka shirya masa fim ɗin Arya na 2 wanda na barkwanci ne inda ya fito a matsayin maraya. A shekara ta 2010 ya fito a fim guda 2 ne ya yi da Barudu wanda fim ne da ya yi matuƙar gagarumar kasuwa ya kuma sami yabo sosai. Sai kuma Kirish Bedam inda ya fito a matsayin mai gyaran satellite ɗan talaka na garin Hyderabad shi da Anushka Shakti da Manchu Manoj da kuma Manoj Bajpayee. An shirya wannan fim ne a harin ta'addancin da aka yi a garin Mumbai a Taj Mahal Hotel. An bayyana rawar da ya taka a matsayin wacce ta fi kowace ƙayatarwa a fina-finansa. A wannan abun ne har ya karɓi kyautarsa ta 2 ta Filmfare Award a karo na 58 da aka yi a kudancin Indiya. Fim ɗinsa na gaba a shekarar 2011 shine na Badrinath. Ya taka rawar ɗan gani kashe mai kare wajen abin bauta na Badrinath. Shi da uban gidansa Prakash Raj. Ya sami horon kayan fada da takobi da wukake kafin yin wannan shirin. Ya fito shi da aktuwa Tamanna wanda shine karansa na farko da suka yi shirin tare. Ya bar gashi mai yawa a kansa domin ya koma kamar sadauki a wannan shirin. A shekara ta 2012 ya fito a wani fim ɗin mai suna barkwanci da ake kira da Julai inda ya fito da sunan Ravindra Narayan. Ya taka rawa ɗan gari mara jin magana da ya ga wani fashin banki da aka yi wanda ya jefa rayuwarsa cikin bala'i. A shekarar 2013 ya fito a matsayin Sanju a fim ɗin nan na faɗa da ake kira da Indira Mai Lato.
Ya fito a matsayin mai kada jita wanda yake cike da damuwa na abubuwan da suka faru da gare shi a baya. An yaba masa kan kokarin da ya yi a wannan shirin fim din wanda aka shirya shi a garin Barcelona na kasar Sifaniya. Amma a shekarar 2014 ne ya taka rawa ta musamman a fim din nan da aka shirya mai suna Ivadu, wato fuska biyu, shi da Kajal Agarwal da kuma Ram Charan a matsayin Satya. Sai kuma ɗaya fim ɗin mai suna Resguram inda ya fito a matsayin Lucky Prasad. An samu gagarumin nasara a fim ɗin nan domin ya haura karo sama da 100 na ƙasar India. An ba shi kyautar gwarzon jarumi ta Filmfare Award a karo na 3 a ɓangaren Telugu, da fitowa a jerin 'yan takarar kyautar Sima Award a karo na 2. A shekarar dai a watan 8 ya ɗauki nauyi ya kuma fito a cikin wani ɗan gajeren shiri mai suna I Am That Change, wato ni ne mai canjin nan, wanda a fim ne da aka shirya shi akan matsalolin rayuwa da kuma harkar sadarwa. Ya sami yabo ta ko'ina a ƙasar Indiya akan wannan fim ɗin. A shekara ta 2015 ne ya fito a fim ɗin nan mai suna Madam Devi, wanda har ya samu kyautar mataimakin babban jarumi. Wannan ya sa Allu Arjun ya zamo jarumin farko da yake da kyautar gwarzon jarumi da kuma ta mataimakin jarumi. A shekara ta 2006 ya fito a fim ɗin nan mai suna Sarai Nadu. Duk da masu sharhi sun soke shi, amma ya samu nasara a ɓangaren kasuwa inda ya haura sama da karo 127. A shekarar 2017 ya fito a fim ɗin nan Dubbada a matsayin jami'in sirri. Ya ɓadda kama da sana'ar mai bada abinci. An yaba masa a kan raye da wake-wake a cikin wannan fim ɗin. Shekarar 2018 kuwa ya fito a fim ɗin nan mai suna Na Peru Surya na Illa India a matsayin sojan India da yake bata da shugabanninsa. Ya koyi horo iri-iri da gwaninta domin taka wannan matsayi. An yaba masa sosai akan matsayin da ya taka a matsayin sojan ɗan takife. Shekarar 2020 kuwa ya yi wani fim mai suna Ala, karkashin ɗaukan nauyin mahaifinsa da kuma darakta Srinivas. Ya fito da suna Bantu a shekarar 2021 da muke ciki a watan Oktoba ne. Ya saki fim ɗin nan nasa mai suna Pushpa The Rise Part 1, wanda ya mutu a matsayin Pushpa Raj. Wannan fim ɗin shi ake kasuwa a yanzu. Allu Arjun ya yi aure a ranar 6 ga watan Maris na shekarar 2011. Ya auri Sneha Reddy a garin Hyderabad. Suna da yara guda 2, mace da namiji. A shekarar 2016 ya buɗe gidan rawa mai suna 800 Jubilee tare da haɗin gwiwar Mr. Kitchen da Buffalo Wild Wings. Sharhi kenan na Allu Arjun da rayuwarsa da kuma irin aikace-aikacen da ya. Ku kasance da mu don sauraro da kuma kallon wani jarumin mai zuwa a nan gaba. Barka da zuwa Gangariya TV.